Allah yankan rake zo. Ka san me yake faruwa? Mafarke nake na alhairai amma akan Dauda Kahutu Raraciya. Kawai mafarki nake kawai ya fito takarar rep ɗan majalisar tarayya. An yi abin da yake tuni ma na yi mafarkin da ya fi so ɗari. To shine nake kira ga abokanai na da ƴan uwana mutanen Danja da Bakori. Mu haɗa kai mu yunkura lalle mu ce Dauda Kahutu Rarara ya fito mana takarar rep dan majalisar tarayya domin taimakon da yake ya kamata ya tafi majalisar tarayya taimakon da yake ya ninka Dauda Kahutu Rarara damuna baki mugunta ya kamata ka fito takarar rep mun takura ma ciyaman mun takura ma Dauda Kahutu Rarara ciyaman gaskiya sai ka fito mana takarar rep dan majalisar tarayya. To bari ka jin ga maka ai dama so nake samu wanda zai tsaya mun ba tun daga kai ma Allah ya saka irin mafarkin to ai na yi mafarkin Dauda kai ni na gashi akan kujerar nan ba dan kuma al'ummar Bakorin Danja ai kun kasa gani ne shi fa Dauda Kahutu Rarara duk abin da ya shiga ciki sai ya zama legend gaskiya ka san da ake kira legend ko ina san ka dan jiwa kansa to duk abin da ya shiga duk abin da ya dinkara ya zama legend gaskiya ne kaga waka dai yanzu habba a arewacin Najeriya waka kai abu daga ba inda wakan siyasa ce babu kamar sa babu kamar sa Dauda Kahutu Rarara idan ya saka a gaba a wata ɗaya kowa siyasan ka kuma kowa siyasan ka ko Shata da yana raye yanzu idan da za su tsaya da gidan Dauda cewa zai kai ne sarki kai ne wakili kai ne sarki da kanta zai dauki rawani ya nada masa ice wannan shine gaskiya ne sarkin yawa gaskiya ciyaman Dauda Kahutu Rarara mu dai gaskiya muna roƙonka da ka fito mana takarar rep yawa majalisar tarayya yawa ba kori da Danja saboda haka ciyaman gaskiya muna takura ma sai ka fito mana ba ma magana muna takura ma ka san dole ƙanwan naki dole sai kai abin da muke so dole yanzu na kuwa ka san me zamu yi zuwa zamu yi mu je mu same shi a gida mu je mu same shi bace da kuka kawai wallahi sai ka fito mana takarar gaskiya rep sai kai wallahi sai kai ciyaman Dauda Kahutu Rarara wallahi sai kai takarar rep sai kai mana aji na ga sai kai mana sai kai yawa sai mun maka dole